Sweezy rapper ne ke magana. Say Monday, say Monday, Monday. Say Monday, say Monday, Monday. Say Monday. Say Monday. Say Monday. I miss you so much. I miss you so much, baby. Hey kaka, anyway, wannan motar tunda an gama wanke ta, ku ɗauke ta ku je ku kai wa Malam Ibrahim ita. Ya na ga glass ɗin ya karye ko ku dai ta bajin tafiya. No, kin san ke ba za ki ga ɗayan hannun ba. Saboda Lexus ne. Lexus ne. Dad ne ya siya min shi a Oxford. Kafin mu rabu da shi, dad ne ya siya min. Lexus ne na danna yanzu. Ɗayan hannun yana fitowa. Ba saboda fashion kin san Naija ba su saba gani irin shi ba da zuwa na yi hiding ɗinsa. Barka ne. Tafiya lau. Ala ina za ka yi ne yanzu? Aka da sa gida ne. Switch up ɗin wayana ne saboda na san mom da dad za su yi ta kira na muna communicating ya na switch up ɗin gaba ɗaya wayoyi na kashe suke suna mota wa Lazio ya rike wani kin san shine direba na da aka ɗauka sabo. Ya. Ai direba na ne ai. Wallahi. Wani suna ne haka Lazio? Wani yaro ne nan nake dan taimaka masa da. Say Monday, say Monday, Monday. Say Monday, say Monday, Monday. Say Monday.